alihi wa alihi wasallam to ya zama su ma su dinga samun kasan su na ladan wannan aiki wajen karanta shi kar mu takaita abin cikin alburda da hamziya kawai to ban sani ba ni ne uzuran da kuka ga sai mun yawa ko sakacin ku ne ba kuma tsamin ba ya zama an yi wancan da najin tun wancan shekara kai wata gilma tun shekara biyu baya tun fara zaman ne muku wannan alƙawarin to a gaskiyar magana a irin uzuraina dole sai an matsa min da tini saboda ayyukan da nake ciki asbana wa lam na'lamu amsayna wa lam nadari bana iya tuna wani abu ba su ba sai idan an matsan da tini to kuma tunda munasabar ga ta an ayya an assasa ya kamata a ce an matsa da tinin yadda za a ga na fito da waɗannan kasidu an tsintsinci waɗanda za a tsinta kuma ba sai shekarar ba saboda wasu kasidun baki ne a gunku sai a yi ta ƙoƙarin koyarsu dan rana ɗaya za a ce a zo da su sai jama'a su kasa amsawa amma a tsawon shekara yau a yi waccan a koya mutane gobe a fito da waccan a nakalta wa mutane har a haka mutane su koye su su haddace zai zama ranar buƙatar su ma ba dole a buɗe littafi ba in kuma sai an buɗe ɗin ne to zai zama cikin ƙwarewa babu ku kawar cewa ana ta tada mutane ana ta nakalta musu ana koya musu to ya kamata wannan a tunan na katse na fara da shi saboda kar magarba ta yi lokacin shan ruwa ya yi kuma a samu raunin wasu su tafi duk da dai har yau faɗan da nake bai samu bai shiga kunnuwan wasu ba shi yin maulidin nan na azumi ko da babu riwaya daga ma'aiki alaihi salatu wa taslimu to a matsayin cewa azumi ibada ce da take karɓuwa a kowane yanayi ka yi ta da niyyar hadiya ga masoyi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a munasabar rayuwarsa ai ba ƙaramin abu ne balle da kansa ya nuna haka to jama'a sun fi karkata ga biki da biki muka ce za a yi da yanzu anan nan da kyar zan shigo cikin nan to amma ce aka yi azumi huffatil jannatu bil makari wa huffatin naru wish-shahawat an kewaye aljanna da abubban da rai baya so to ta cikin su zai ratsa kuma ya bulla aljanna kamar da aka kewaye wuta da sha'awace-sha'awace suna ta kyalkyale suna kyalkyal suna janka sai ka bulla wuta ta kuma aljanna ta cikin bacin ran nan ta kaya ta cikin surkuki da kuna da tafasa da radadi sai ka bulla aljanna dan haka mu sani neman Allah ba wasa bane ba zai zama bukukuwa ba na'am ko biki ne inda na neman yardar Allah ne to ya wajibi ya bambanta da bikin shagali na duniya shine wannan ga mu muna maulidi amma a daidai lokacin kuma an kunsa neman yardar Allah a cikinsa shine yin azumi da taruwa dan ya yi wa ma'aiki alaihi salatu wassalamu hadiyar wannan ibadu da ya koya mana na zikirin Allah da tasbihi tahmidi takbiri istighfari da salatin ma'aikin Allah alaihi wa alihi salatu wassalamu duka a mizanin maulidin manzon Allah to wannan biki ne wanda ba dole kawatar da zuciyar da bata san me ma'anarsa ba amma wanda suka san ma'anar wannan suna cigiyar irin wannan abu koda da ransu ne ba rarrafe su to akan diddige gwiwa kafar su ba za su iya ba da ransu don su zo a yi wannan a bakin ransu wanda suka san girman abin wani ce a sai damun
ran haihuwa ne ko ran suna ban sani ba daren haihuwa da daren ko daren suna suna zan ayyana musu wannan abu da zan dinga yi na maulidi dan saboda su samu gurin zuwa nace to ai haka kuka ce min ran takuta an ayyana muku wani abu dan ku samu wajen zuwa da na ayyana din ba ku zo ba illa qalilan karan zalunci sauran yan uwa to yanzu kuma an ce sai in sa wani abu daren daren suna ne ko daren haihuwa nace to ai nafsu shay'i sannan wani abu da jama'a ba su sani ba ni yanzu akwai haihuwar da ta kai ga wannan haihuwar da nake yi ai shi kansa maulidin yanzu yana buƙatar wannan aikin da ake dan ya tabbata maulidi in jin ba sai annabta ta tabbata makamin na annabi an tsare shi an kare shi an tabbatar da shi sannan a zo ai bikin samuwar annabi din sallallahu alaihi wasallam ni ai kullun a maulidi nake tunda a yau an waye gari duk wani karatu ma na rufe shi illa yadda za mu tantance mu fitar da hakikar risalar manzon Allah wannan shine babban maulidi wanda kuna gani a kwana bakwai nake aikin duk juma'a ku zo kuma in juye muku kuma ko maikin Allah mutun ya san ko tatsuniyoyi ne da labaru nake hadawa duk sati in zo da sabo duk sati in zo da sabo ya san ana aiki balle da Allah nake rantsa muku ba sai na rantsa ba ku bincika ku lalaba galtafan nan a hannunku wannan abubuwan da nake fito muku da su manya da yawa ba su gansu ba manyan da suka kai manya ba su gansu ba da sun gansu da sun riga mu a wannan fagen da sun zari sun yi gaba koran juma'a nan shine abin da na faɗa muku akan matsalar da yawa suna ta son sai su ji me zan ce kan abinda turawa suka yi wanda suka saba yi ba faransa ba ce kawai dukansu ne wacce fasin suke da mu kamar ta maula tsari ne an buga mu duhu mun yi can sai waccan ƙasa ta ɗauka sai mu kaɗa duhu sai mu yi nan sai waccan ta ɗauka sai mu yi duhu mu yi nan sai wannan ta ɗauka ai yawo abin yake yi ba inda ba sa yi yau waccan ta yi gobe waccan ƙasar ta yi jibi wannan ƙasar ta yi ya ta waccan ta yi kawai abin da ya zama baƙo a wannan karan shi ne da talakawan gari ne suke yi daga magarin 'yan jarida da masu zanen katun su suke yi abu ya zama yanzu ya sauya fasalin ta kai ga shugabannin ƙasashen ne da kansu suke yi to ran juma'a da yau an ce an zo don a ji me zan ce sai na ga to me ma zan ce bayan wanda nake faɗa duk sati kamar tasiri hasili zan yi in dai mutum na da ƙwaƙwalwa ya kamata ya gane wannan abu da aka yi tun kan a yi shi nake yin magana kansa kuma karatun da na yi a ranar kansa ne misalin abin nan da nake yi na fito muku da hakikar addinin nan namu daga jabinsa wanda shi ya fi ƙarfi ya fi yaɗuwa da tatsuniyoyi da aka cika mana littafai da su aka ce mana sahihan hadisai ne daga ma'aiki bayan sahihan makamai ne na yaƙi da ma'aiki ga ta tana fitowa ƙarara sai dai mutum ya ƙi da gangan kamar misalin fayif ne na ruwa famfo da ka jawo kai rashin sa'a ya gilma ta masan wani gida ya bullo cikin gidanka ka sa kan famfo kana murɗa kana ɗiba ana kwana ana tashi najasa ta kashe fayif har ya huje ta samu hanyar shiga ciki da baka san da fayif ɗinka ta cikin najasa ya biyo ba saboda lafiya kake ganin ruwa kullum sai kawai aka wayi gari ruwa yana canjawa kalar ruwa iskar ruwa tana ɗoyin kashi ruwa yana ba da guba yana sa cututtuka baya shawuwa
sai an ta rura wuta an dafa an kawo magunguna an zuba an tace sannan a sha to jama'a dayan abu biyu shine zamanin ci gaba da amfaninka da ruwan nan ci gaba da kai ta dafawa da zuba kwayar magani kashin nan tunda ana yi ba zai kare ba zai ta shigowa har akai matsayin da watar ma kashin ne zai taho gaba dai domin me yana kara tsatsa five najasa na dida shiga to ina mafita akai ta dafa ruwa ko mai tsamtacewa da kai masa dai karshe dai ya cuɗanya da najasa shin kai ta dafa ruwa ne mafita ko abin ciki daga ina wannan kazanta take shigowa cikin famfo ake ta wannan dawainiya ake fama da ita aje a magance abin ko a tashi masai a barwa ruwa hanya ko a dauke ruwa daga cikin masai a yi masa sabuwar hanya a zauna lafiya to bambanci nake nan da malamai da masu jaya zanga-zanga da masu zage-zage da masu maganganu ni ina cewa ga daga inda ruwanku yake gurbata wasu kuma suna ce a'a a rura wuta mai zafi a kone wannan ruwa a dafa shi shine mafita a nemo alluman azuba ya kwanta a sha ni gona ce ba wannan ce wannan mafita ce amma ta gaggawa dan a samu wanda za a sha amma in ana neman zaman lafiya abu sawun wannan bututu a gano ta ina wannan kazanta da daba a ganin ta yanzu ake gani me ya jawo a magance wannan abu shikenan a ci gaba da shan ruwa hankali kwanci to amma da yawa suna ganin wannan dogon hanya ce suna ganin ma me wuya ce a tabin five a tabi har aje a gano ta inda wannan najasa ke shiga sannan a gyara ko a fidda five a yi sabon hanya ko a kashe wajen najasa a yi sabo aiki ne ja a tattararsa ana dafawa za a fita daga matsala sai dai ta tuka ruwa to abin da yasa na muku wannan misali naji kanun jawaban shugaban kasar Turkiya Tayyip Erdogan Allah ya masa sakaya da alkhairi wanda Tayyip Erdogan a yanzu a aikace ba mu ga shugaban kasa mai kishin musulunci irinsa ba a fili ba wanda ya fito ya tarka furan nan musamman shugaban kasar Faransa la'anahullahu ta'ala irin Erdogan shine mutumin da a dai iya abin da ya zo min na rahoto ban sani ba inda wani da yayi irin abin da yayi to ban da labari iya abin da ya zo min Erdogan shine yayi abin da ba wani shugaban kasa da yake amsa sunan musulmi da yayi irin abin da Erdogan yayi shine fitowarsa gadaga yadda shugaban kasar Faransa kare yayi wa ma'aiki shi kuma ya fito ya mayar masa da martani a matsayinsa na shugaban kasa shi ma ba mu ji Saudiya ba shi wannan yaran karan farautar su yana nan yana ta yawo da lullubi gurin su yana neman yaddar su wai sunansa Muhammad kuma shine wai sarki na mamlaka al-Arabiya al-Saudiya wadda annabi yake ciki wadda aka haifi musulunci a ciki amma ba mu ji motsinsa ba yana ta yana ta faduwa yana huruwa gaban su shi kam su yadda da shi tun mutuwar ayatul Khomeini ba amma mai ta wanda aikin Erdogan da yayi wannan ba Khomeini ya taba yi a zamanin da Salman Rushdie ya cin mutunci Khomeini shine ya fito ya kalubalance shi to ba kuma wanda yayi irin wannan ba sai Erdogan to amma sai tausayin Erdogan ya kama ni kuma insha Allah tausayin da na jinasa ina ganin akwai abinda in Allah ya taimake ni na kammala zan kuma yi kokarin kammala da gagga fata na ya sadu da shi shine wannan littafi na Jawful Fara akwai kalma da ta sa ni jin tausayin sa shine cewa
an dau sabon fasali tsakanin Europe da musulunci kasashen turai sun dau sabon fasali kalmar da yake fada ke domin yanzu tsarin abinda suka dauka na sabon fasali yana nuna fitowa daga barsu ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da musulunci a bayyane Erdogan yace a waɗannan ƴan kwanuka mun ga kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulunci yana yaduwa a turai kamar yadda kansa take yaduwa a cikin al'umma to abin tausayin a ciki shine kenan kafin ku tara hankali wannan kace babbar gurasa ku tara hankalinku kan wannan jawabin kafin yanzu kin musulunci da tsanarsa bai kasance ba yana yaduwa a turai jawabin sa abin da ya nuna dan nace a yanzu kenan ada ba wannan fasalin na gaba mai yaduwa kamar kansa kamar ma'ana gobarar daji a turai kenan da akwai gabar ma ba ta yaduwa har ma suna shiga musulunci to an fado gun shine kalmar da nake tarantse muku ina fada ko mu gyara ko a shari'a addinin nan wannan makaman suka samu yanzu da nake fito muku da su shine yanzu gaba ga annabi cike yaduwa kamar gobarar daji shine Erdogan tambayar da yake musu to a jawaban da yace naji bai san amsar me ya jawo ba nukudar ta farko ya faɗi gaskiya ya duwar kin annabi da musulunci a turai yace ya zama gobarar daji kuma na dade ina ga muku ina cewa malamai na muku ƙarya wai ana ta shiga musulunci nace a ina na ja ga muku nace ni ba na san yaudara a zo a tara mutane kawai a kulla kansu a bar su ƙarya wai musulunta ake ta yi to kamar Erdogan dai idan dai ya duwar musulunci yake a turai ya fi ka sani da wani dan kullallan kanka wani dan loko kwatami yana girma ta kofar dakin ka sai ka tsinci tak labarai sannan su akan abin idan su ake yi kasa ce da ta ci gaba a matakin farko sun san me ke faru a tauraron duniya me kokwalwa na dan adam gashi mai gana da yake abinda na faɗa muku yake faɗa muku su kuma can masu muku ƙaryar shiga ake ta yi to an gashi manyan kasashe na duniya ta musulunci suna fada musulunci na fuskantar matsalar yaduwar gaba da manzo Allah da kin musulunci me dalili to shine wannan amsar da nace zan mazama zan fidda littafin nan dan anan na sha ga muku wallahi alazim ba abinda musulunci yake bukata irin wannan rubutun da nake ba wata zanga zanga da za ta tsaida wannan abu matsayin zanga zanga ba hana ba a yi ta tana da kyau waɗanda suke Allah saka musu amma kamar misalin da nayi muku ne ruwa ne ya taho a bututu da dagwalan kashi aka tara ake tararrashin sa da alimin ake babbaka shi da wuta dan ya tsaftata a sha wannan ba zai maganin matsala ba ma'anar zanga zanga kenan amma ba ita ce mafita ba mafita a je a gyara pipe din nan da ya huje ta inda najasa na shigo mana cikin bututu a tare ta daina shigowa a zauna lafiya shine me waɗannan tsarka kan littafin tsarkin gangan duk abin da ake yi ma'aiki daga su ne ai gashi Erdogan yana faɗa ai yace a yanzu gaba da ma'aiki ta dau sabon fasali to ta ba za ta dau sabon fasali ba sun samu sababbin makamai da ada ba su da su abubuwan da suke zana wannan sun kai rabin abubuwan da na karanta muku kuka gani kalmomin da Erdogan yayi sun kai munin abin da yake Buhari ba Erdogan ba Macron ai bai faɗi dai bisa dubun abin da yake cikin Buhari ba wannan radiyallahu anhu wannan ayi zanga zanga Buhari ya rubuta waye ya rubuta su duba na kwanan nan batun wanda satin nan da muka yi dabdala ɗan Daudu a gidan ma'aikin Allah wannan na rantsa muku ba kuma rantsuwa ba gashi na fito muku da shi a fili ba ai ba Erdogan ya faɗi wannan ba Erdogan nake san ce ba Macron ya faɗi wannan ya faɗa ba mai kama da wannan amma Buhari ya faɗi shi wara ta so maka
saboda kana tabar ramzin musulunci a ce ayyuwa su makiron zanga zanga ga zanga zanga ta gaskiya a fitar da waɗannan karerai da gashi kuma dukkan Allah mutum na bada samfur na yiwu a fuddar su fitowar da duk duniya kowa sai ya yadda wannan abu ba a musulunci yake ba kirkira ne to ba gashi ba yanzu iya na wannan satin kullun sabo nake kawo muku ta dan daudi yajin gidan maiki gashi can wata ruwa tana ta wannan dan daudi daifu akai kissa ce guda daya wanda duk duniya da musulmi da kafiri ba mai iya hadi ta karshen natijar da za ta fito shine ƙarya ne labarin nan ba ai ba an yi wannan ko ba ai ba sun yi tari zuwa yau muna alhamis sun iya hadawa kuma duk tatsuniyoyin nan haka ne muku alƙawarin fitan muku da su ɗaya bayan ɗaya kamar rana lokacin garji ba a yi ba to da mu tsaya muna musu tawaye suna ta ɗiba daga littattafanmu suna zana kuma gashi na ɗaɗɗora hotunan malaman nan suna ta faɗa da gemu da lillibi abin takaici wani yanda da gilas da komai irin malaman saudiya da jin lillibi yana girgiza kai ce yake yi yana wata dariya radiyallahu ta'ala anha wannan kalmar da ta yi war mumini a cikin fushi ta yi ta ba dan ita ta yi wannan kalmar ba kowa ya yi ta ya yi ridda to wani irin addini muke haka karar haka ya ce ba dan war mumini ce ta faɗa annabi wannan kalmar ba kowa ya yi ridda kenan ita yanzu radiyallahu anha yake ta dora mata mun ji ita ba ta yi ridda ba amma dai ya kamata a yaƙi kalmar tun daga kanka ka faɗi hukuncin ta ridda ne amma ta zama abun yabo abun kafulle abun sa alittafai abun koyawa al'umma gashi ana faɗa wa annabi wannan kalmar riddace yanda Allah dan ma'aiki a samu wani darajar da zai faɗi kalmar da faɗata a haƙin annabi riddace ta zama ilimi a ruwaito ta a rubuta ta a dinga koyawa al'umma ana muraina hankalin su ana cewa da wani ne ya faɗa ridda ne amma ga ta an sa a littafi a matsayin ilimi ana koyarwa don Buhari ya ruwaito sai wani kafiri ya yi abin da bai kawo na wani shi dama bai imani da addinin nan ba amma shi wani an nuno shi yana faɗa kalmomin nan na ridda yana ba su kariya yana ba waɗanda suka faɗa kariya ta gangan ana wanzar da kalmomin nan a matsayin cewa ilimi ne sahihi na musulunci zaman ka lafiya ka yarda da shi sai radda kafirai suka zo ilimin nan naku sahihi da waɗanda kuka yadda da su suka faɗa radiyallahu ta'ala anhu suka zana muku shi kuma ku ci ai musu zanga-zanga saboda tsabar munafunci in za ku yi zanga-zanga a yi ta ta gaskiya a yi waɗannan littattafai ita ga ta muna yi kuma tana yiwuwa ga ta muna yi kuma tana yiwuwa ai ya wuce a cikin littafin hirarrakin nan gasu nan an daddatso ana sawa wahabiya wannan har ma da wannan yar raka shata a shakida zaka ji su suna faɗa kai tsaye an koro hadisi ana wani tawuli na rin hankali irin wannan da su askalani suka maida su dabbobi jakuna banzaye wofanni suka dora su akai wai ma'anar hadisi kenan kamar hadisin nan da zamu zo kansa na Abu Hurairah cewa annabi ya koyar da ni burgami biyu ɗaya na ya ɗashi ɗaya da na faɗa da kun yankin wuya nan hadisin nan ya zo a wani wata riwayar cewa burgami uku ne na ya ɗa biyu da na ɗaya da na ya ɗa biyu da kun datse min wuya nan wata riwayar ta zo ta ce burgami huɗu ne na ya ɗa ɗaya da na ya ɗa uku da kun yanke min wuya nan wata ma ta zo ta ce burgami biyar ne Ibn Hajar ya ce duk ba saɓani daidai ne ɗaya ne bai saɓa ba yana maganar yawan ɗaya ne akan ɗaya amma saboda isa ba zai ce na koyi fanni biyu ɗaya ya fi ɗaya yawa ba sai ya tar saɓa kalma yadda duk ya ga dama sai a ce daidai ya faɗa zaman ka lafiya ka karɓi kuma wannan rainin hankalin in ka ƙi su ɗau laƙabi iri-iri su ɗora ma su sa jama'a su tsane ka da nau'in zagi da cin zarafi a kan gaskiyarka su kuma a kan ƙaryarsu a kan kare ma'aikinka su kuma a kan ɓata shi da nasabta masa rainin wayo da rainin hankali da dabbanci da jakanci da cewa haka addinin da ya kawo yake
ace annabi ya ce annabi Suleiman ya ce yau zina kewaye mace 100 ya ce zina kewaye mace 70 ya ce zina kewaye mace 60 ya ce zina kewaye mace 90 ace duk bai saba ba duk daya ne daidai ne ba sabani kuma zo hada maka ya zama gwamma wancan sabanin da rainin hankalin da za a yi gun hada maka ace duk ya tunda duk Buhari ya ruwaito to ka yadda ka aje hankalinka ka zama mahaukaci shine kake cikakken mu'mini haka suka mayar mana da addinin wannan janibin abin da ya shafi mai da addini shirbici kenan mafi muni kazanta ma'aikin Allah da miyagun dabi'u a ruwaito mutun ya zagi manzo Allah kuma a ce radiyallahu anhu arda shi fa ana fadar da annabin ya daukaka makiron shi bai yadda da annabi ba waye kamata kai uzuri wanda bai yadda da annabi dan ya zage shi ko wanda ya daukaka da sunan annabi ya zagi annabi kuma to wannan munafincin ba za a yi shi da ni ba cikin biyu daya in akwai masu bukata zan ci gaba da fada musu gaskiya a shirye nake fada idan wannan munafincin shine tsarin da mutane suke son a tafi kai to a shirye nake in zare hannu in fice ka cokan daga sha'anin koyarwa in kama bakina in yi gom in yi addini na ni kadai amma na san akwai ranar kindillanci wallahi tallahi billahi ko malamai su tsaya a gyara wannan munafincin na cikin littattafai ko munafinci ya zama dodo cinye mishi ku kira sallah.